wayar da ke hannunka na iya biyan ka fiye da abin da gwamnati za ta iya biyan ka da kusan sau 10. Yanzu muna sabon duniya ne, sabon zamani, duniyar da social media ke bada abubuwa da dama, ilimi, nishadantarwa da kuma kuɗi. Idan har kana da ƙwazo, kana da zuciyar nema, uwa uba, kana da wayar hannu kuma kana social media, to baka da wani sauran uzuri a yanzu haka. Domin a yau content creation ya wuce nishadi, ya zama aikin yi. Wannan zamani shafukan sada zumunta da dama suna biya, kama daga YouTube, Facebook, Twitter da dai sauransu. Wasu na samun daga dala 500 abin da ya sama, kwatankwacin naira 700, wasu ma fiye da haka a kowane wata. Shin akwai wani karamin aiki a wannan kasar za ta iya biyan ka wannan adadi na kuɗi a kowane wata? Matasan mu, musamman waɗanda suka kammala makaranta, ya kamata ku sa wannan abin a ranku. Daina jira gwamnati ta baku aikin yi. Duniya ta zama sabuwa. Ku haɗa wannan ilimi naku da kuke da shi da online domin ku samu abin da za ku iya ɗaukar nauyin kanku har ma da yan uwanku. Content creation na ɗaya daga cikin abubuwan da zaka iya yi a yau kana daga ɗakin ka. Zaka iya koyarwa, nishaɗantarwa, bayar da labari, ko ma ɗora bidiyo akan abubuwa da suka shafi rayuwarka na yau da kullum, kuma ka samu kuɗi. Wannan shi yasa na buɗe class na content creation, duk da dama can ana mun magana. A wannan class na content creation zan koya muku yadda za ku yi research, wato bincike akan ideas ɗinku, scripting, recording, editing, har zuwa ɗora a shafukanku na sada zumunta. Uwa uba, zan ba ku shawarar da duk kuke bukata domin tabbatar da cewa kun cimma gaci akan hanyar ku na zama content creators. A yau followers ba kawai mabiya bane, kadara ce da kake da ita a wayarka ta hannu. Idan har kuna son shiga wannan class, akwai link na WhatsApp. Ku duba bio dina idan a TikTok kuke kallon, in kuma a Facebook ne ko YouTube, ku duba kasan comment section. Kar ku yadda ku jira gwamnati, domin kaddarar ku na hannun Ubangiji, tana hannunku ba wai hannun gwamnati ba. Sai na gan ku.